yin adalci ga wani kamar yana nufin kayi adalci ne ma kanka, haka rashin yin adalci ga wani kamar yana nufin ne kayi rashin yin adalci ga kanka. Taujihad din da kai Malam Abubakar Maɗate kake yi dangane da maganganun da Malam Nasir Ado Musa ya yi, gunda kake cewa ya san mu aqidan mu Allah shi ne bai yi haka ba, a cikin bayin Allah ba sama da Allah Muhammad, wannan shi ne ma'ana. To shi Malam Nasir Ado Musa da yazo sai ya sabin da baka sai fassara ubaiduhu da taskirin nan, wannan don babu shakka wannan kuskure ne kwarai da gaske. Amma sai da kyau masu wannan magana ba su kana shi Nasir Ado Musa yi ga manzon Allah, saboda mu gane jama'a shi ba sakin harshe a fili ba yake ba, a gane ko za kuma fito da dalilai akan wannan magana. Malam Nasir Ado a lokacin da yake cewa fa huwa ubaydu ya kawo ma'anarsa ya fassara da Hausa, a fa gane a mahallin ne yake, a mahallin raddi ga waɗanda suka yi batanci ga annabi. To sai mu ce waɗannan taujihatu ne waɗanda ta yiwu da ni da kai za mu iya gamsuwa, kuma zahiran da gaske gashi ya yi fassara wannan tasgiran ne ta sa dole ya yi amfani da wannan kalma. To amma ɗaliban Malam Abdul-Jabbar da ɗaliban Malam Idris Abdul-Aziz za su yadda da wannan taujihad ɗin naka? Sannan mu ajiye wannan, lokacin da Malam Abdul-Jabbar ya fito ya yi magana akan cewa in ka ce manzon Allah yana saduwa da iyalansa dukkaninsu a sa'a guda, kamar ka mai da shi ɗan taure ne, da kuka zo sai kuka ce ya nuna kalmar a cikin littafi, in ba haka ba shi ya yi zagi. To tambaya a nan, Malam Abubakar, kana tsammanin Malam Nasir Ado Musa zai iya tabbatar da wannan da'awar da ya yi na cewa Albani ya ɗauki manzan Allah, ko in ce ya maida manzan Allah kamar macece gawa mushe, zai iya tabbatar da wannan da'awar? Ta yadda ya dinga maida ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushe, a yadda misalinsa ya maida wannan, ya maida sifofin ma'aiki a irin wannan. Misali, Albani ya ce ya sifanta, idan bai iya nunawa ba a littafin kenan ka yarda shi ma ya zagi annabi, shi kamar yadda kuka ce Malam Abdul-Jabbar ya zaga? Wannan ita ce tambayar da kowane mai hankali zai yi. Allah ka bamu daman yin adalci ga junanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.